Malam dauki. Tapi aku tak tahu kan mutu, mutu ni. Tapi mutu.
abin da gwamnati ta tsara da za ta ci doka mutum hudu ne mai shi da soja da ɗan sanda malaman makaranta masu aiki talbijin soja da yana rami kwance ya kwan 60 ya fito ya ja ciki ya ci mil 60 duko saboda neman yancinmu sai mutum kuma ya tare ka ba ya kwace maka riga sai ga ɗan sanda malaman makaranta kau da ka kira ɗan kasai ya zo ya tsaya kanka yanzu sai ya durƙusa ya ji maganarka su suka koya mai daga gidan nan ko wurin yin aikin nan inda ba shi wallahi kau da mun ga samame kana kwance a kan gado sai ka ga tattakulum sai an kaka yau ba labarai manji kan ba naji mamanji kan na gode a da dukkan mutanen ka hutu ko ga ni kwalbi da ba da da kai alhaji mamanji kan ba alhaji mamanji kan bawa ka hutu na huta nan ni da mutane na kare kana karin kai ne masu da kaka dare mu kwasan loti mu na ba filatanci na iya saur dai ita ce sanda yaman dai bashi ne kugal aiki ne guku gogoyewa kenan kucci kaudoki kenan kusal kaunama ne laɓe wuƙa kenan gafale riga sai jango an ce sai gobe nabban mai ne garogal kaukaza kutiru kare kenan idanan an ce kyauta kaji filatanci na iya wannan kajin yi tuwo kenan ba na arziki ba alhaji na gobe bi inda na gane Allah na son mu ba ma son shi ka ganna nan dan wuta ne ni kai mai kai mala ni na sai nama mai kyau karo ta dafa mu mata haihuwa na kwasan mata tumbi kai a samu ne ba gida ba ne kuma karuwa ta ce roban fan uku na ce mata zo amshi mata haihuwa ta ce ban sisi na na ce kin fara ba za ki yi min hauka a yawuri ne wannan ba gida ba ne yawuri ne sarkin aro ko mai ita za shi ranar mu je duka tare mai harokan kunya alhaji sallau godiya alhaji sallau alhaji sallau na gode ku alkali na gada biyu alkali idris da sarkin hawa na nan garin isa akwai kandan tunga dan gado yan mala haruna alhaji shehu dan ga mai nama alkali idris dan wan karfi dan toyen matsafi shehu na dallana a ciku na umar na a ciku na shine mai tarayya gobe ma dan amur ko najeriya na bai buga na sake bugawa ba zan fasa bara ba mutanen Najeriya da yaran ku da manyan mazan mata saboda sa Ahmadu Bello Sardaunar Sokoto gagarin maza an hanza jikan Abubakar mai rafa jikan nana uwar daje mutan duniya ku sai mun mota Ahmadu Bello gambi dan gore ta gagarin maza da tabaji kan nan wanda ina son mota dai alhaji gudabe ba rai ban mota kyauta ba na ma ya ba mota biyu kenan ran alhaji din duk na bayan mu na yau ta haji mamma gudabe mamma ta kisa mamma baba kisa mamma ji kan ce ku in ba a yi gaskiya ba a yi gaskiya mamma bishin da min zaddo naira dubu ya ce ga ta in karba kuma ga riga
irin wanda nake so bibi tsayina sai na taka ta kyautan mulki ce Alhaji Muhammadu Bishir dan wan karfi dan toye maka fadan madanin zakka Allah ce ga ma zage zaki ya sha cikin sa ka san abin da nake tsoro ka shiga mutan Allah kai tsayi ba ka da riga ne mutum Allah ko kai kiba ba ka da riga kamar ina yi sadan daga sai shi ni daga jeran wando aha ka san ban na tayi Allah ka ga musu sura Kaji wai ina so in tambaye ka ko za ka gaya mun da sai na sani Alhaji Sallah Gambara ina ba ku in ba bandiri ba duk kida bai farce kalangu kuma shiga mutum ko wanne kida kida dai dai zai yi babban ganga zage zage ne suka san sai rawa ba aiki goge karuwai ne zan zanne kan matan nan na faduwa in ka ji garaya wurin nan da mahar ba masha Allah sarkin bakacin sai samu a wurin dunduwa gidan tsakakken arni ba ka da sai gidan makeri ana algaita ko ana dukan kotso ko ko taushi ko banga ko ana dukan jauje in ba ka da gaskiya saki hanyar nan ta sarkin zazzau Alhaji Usman Idris ji kan san mu Alhaji Usman Idris ji kan san mu kaga kalangu kan sa yayi mai sai da kalangu Masha Allah in yanka wuka kake sai da kalangu insha Allah mallam kohuwa in tai gara tana so ai kallo sai da kalangu Masha Allah in za ai gangami sai da kalangu sarki zai sanar da mutane ba sala yana gambara sai da kalangu gambara na miji kida ba an ta ana nika yaro ka taba jin gaba tayi bare matarka kaga kalangu wanda ya gune da shi Allah ya sa sai dan da yake so ya sai mai keke dan kai sa haya sai ya dauka ruwa za su unguwa sai su raba aka sai ta mace mai ya shiga yan waige waige sai ga yan sanda sai shi kashe ta ana ce aka ta wanda ya yi nare da ke ha ga wani tadi yaki duk ya gama Daniya ya koma ruma ka fadar dan waire a sharuwa a yaki Alhaji mai kudin maska shiga mutum Allah mai dabo yana yanka takaddu ba kawai ne shiga mutum Allah ka shirya kalanga ko su ganyaye wai za kai kudi mai daban dan yaro ne shiga mutum Allah Alhaji mai kudin makashi abin da yake so in yayi miyar su su zai kalba uban kabiru sai Allah uban kabiru matar ka in ta dade ba ta haihu ba to ni himmar ka uban kabiru mai gidan yana da kudi sosai aka yi maka san mu ba son ka to ni himmar ka dukiya uban kai gadin ka janu fada kamar yayan shi kamar malamin miki kamar malam babba Alhaji mai kudi mai kudin maska dan malamin miki kamar malam babba kaji kuwara ko ina hannunki wani dangonki ko mai karamin karfi din ko mugun hannu tari mai yawan gizo nagode ne shi ya ba filatani ye mai kai 50 shiga fata malam Alhaji mai kudin maska da daban kudin dawan dawa zai ma baban kabiru ce da kai tafi kai rumbu kai mai dan kai ka san hadi a cikin rumbun ba fa karewa mai kudin barka baban kabiru dan malam halidu ki ga malam babba gode maka Alhaji Umaru sarkin malaki sarki malaki mata mai mota ga Allah na godu mijin haji ya gwamma mijin haji ya binta na mijin haji ya kudu na go
gode mana malam mun yake kada karfe ko kuna ko kulbati ko ta ohuwa ko kuma dabbaci Allah shi kiyaye kada ya taba su da Isa da Musa da Yakuba gun hutawa Alhaji baban gida ya kintsace ya yi mafarki mai ƙarya dattijan banza mafarki mai ƙarya yanzu za ku yi magana da shi yanzu ta lalace wannan dukiya alwace ta Alhaji Ibrahim baban gida dariya ba shi kuma mai kuɗin Allah ya sa rabon kura ne shi nan bakin rahi kusa da gada kuma Allah ya sa kobo sayaranta amin malam Ubangiji kai canjin man tunda dai ba a fanka amshi kuɗin shi kam ka miƙawa sale ni in mai kyautar tare dukiya wurin abokin gabanka tunda bai ba fanka kutare ba faci makafi ba faci bai ba tsofaffi bai mika wa maroka Allah ya hantaki dai ajiya ne ai ka san mu dubiya ke ba mutane da mugudin aljana da nauta ta Alhaji Balarabe mutumin ku bawo nagode ba Alhaji Balarabe ku bawo dan shehu baban shehu jikan badar da Sulman inna je giwa nagar na gode nagar badan Sulemanu da Alhaji Adam kudingi Alhaji Adam kudingi Sulemanu aga an ka sai an zaba uban Ibrahim Alhaji Isuhu da karan zaddo kenan Alhaji Yahaya da Alhaji Yahu sanna Alhaji Usmanu nagode digi nagar Alhaji Adam baban Adam Alhaji Sulewa alqa daga nesa alhaji abu sarkin bi dan alhaji abu sarkin bi nayi godiya alhaji adda baba karfe dan jima da magaji musa alhaji salihu sarkin bomo da magaji musa da dalli ma tahiru na gode kwalai inna sabka ya kawada maga mahari waso bi kan waso mai jira ne alhaji makama hari waso ji kan waso da alhaji abu wannan Allah kora ne uban gida nana nan cikin gidan wanda nakewa alhaji muhammadu kadiru dan alhaji sa'idu dan alhaji sa'adu dan alhaji talha ji kan alhaji abu alhaji makama hari nagode kwarai in naje ya kawada na ellele kai mun dakin ko kai ba daki fa na sauka a zauranka wallahi za mu yankan maka kauna ayi yayi daki Allah shi baka da sana ya dakin baki alaikum ha alhaji ahmadu bunu nagode ma ahmadu bunu jikan ta maso alhaji ahmadu bunu jikan ta maso alhaji bashi na sai na zo karba alhaji sarkin fawa ahmadu bunu nagode ma ga bashi na alhaji ahmadu bunu jikan ta maso kamalan nan na to sai wani oho ya talban ba riga sai gwada mai zane hakku sa zai buga anan kai ya kwabe mai yace wai baka nan na sani kauki shi ne dan gangala Muhammad Sani Muhammad jikan san Muhammad jikan mamma ta jikan gangala Muhammad Sani in anai ai in kau ba ai a fasa leke baya warke ciwo sarkin gangara Muhammad Sani Muhammad jikan sambo kai da ka san Allah zan gaya maka Allah kai kai da ka san Allah zan gaya ma Allah kai karke fa da aikin da muke ma kai ne babba ka san babba bayan wasan yara ka san mun nan ga mu a gan zaune mutar ne zaune na goman mu yana can ra'il safa ka ji su da kunnanka dan kar babban mutum ya kyautar yara wannan kidan nan da kake ji ihu na daba ne a dona bin shi
Muhammadu Mato uku kenan masu roƙon nan wannan wanda kake ji Isa Dandiga mutumin bilbil daga Ladima Ali daga Ladima Oko Ibrahim na ni ka ka sani kusurwa hudu ko yaro na ko ya san kula in bai san jikin ba ya san babatu Alhaji Sada Gambara dan mamman ne mutumin bilbil jikan gambo baban gambo mamman ne baban mamman dan mamman ne jikan mamman ne a duk garin mu Muhammad ne ba ciwa ki babu
kenan. Suna duniya kira kiyama Allah ke jango jango kira kiyama dalladi. Kau dukos kili ba raina ba. Alhaji dukos kili na bilkin saman. Alhaji san ban tabi da na gode kwarai. Alhaji ba kwan tabi da bana raina ka. Sauri ke wannan abu da ke samun ka. Allah shi kiyaye. Amin. Rabi din ci ba ni. Alhaji ba kwan tabi da. Sauri ke nan mun gode kwarai da gaske. Ya ci gayan shi mai shan kwaya ba zai yi haraji ba ba zai yi rijista ba ba ya shiga zabe mai shan kwaya da mai tallar kwaya gwamnati ko kuka kyale su ni Alhaji Sale Gambara dan mamma na riga na kwabata ko kun yanka ni dai nayi maganar nan sandan ciki shi mai saidawa su yan sandan ciki su kwaso din mokara su bar su ma dan sun kama su je su yi azki su sa rigar su
ai mai mota ko mashin ko mai keke ko mai tafiya kan ko mai jaki ga doka kai mai jaki yi hankali.